To jama'a barkanku da warhaka ga takaitattun labarun wasanni daga nan shafin jaridar gaskiya. Tsohon ɗan wasan Manchester United da Ingila Wayne Rooney ya zargi manyan 'yan wasan Liverpool Mohamed Salah da Virgil van Dijk da rashin nuna jagoranci bayan sabunta kwangilarsu da ƙungiyar a farkon wannan shekaran. Rooney ya ce bayan samun sabon kwantiragin da ya kai ga ƙara musu kuɗi, an ga sauyi a halayensu da yadda suke jagorantar ƙungiyar. Ɗan wasan Real Madrid Kylian Mbappe ya zama ɗan wasa na uku a ƙarni na 21 da ya ci ƙwallo a wasannin El Clasico guda 4 a jere bayan Ronaldinho da Cristiano Ronaldo. Robert Lewandowski ya koma atisaye tare da sauran 'yan wasan Barcelona, abin da ake ganin zai ƙara musu ƙarfin gwiwa bayan shan kaye a hannun Real Madrid a wasan El Clasico. Tsohon ɗan wasan baya na Barcelona da Brazil Dani Alves ya koma aikin wa'azi a birnin Girona. An bayyana cewa kocin Arsenal Mikel Arteta na iya fuskantar barazanar rasa aikinsa idan ƙungiyar ta kasa lashe kofin Firimiya a bana. Duk da haka, yanzu haka suna jan ragamar teburin gasar. Ɗan wasan ƙasar Argentina Lionel Messi ya ce yana fatan zai halarci gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 duk da cewa shekarunsa da yanayin lafiyarsa za su tantance rawar da zai taka wajen kare kambun da ƙasarsa ta lashe a Qatar a shekarar 2022. Vinicius Junior mai shekara 25 na tunanin barin Real Madrid bayan ya nuna damuwa da yadda kocin kungiyar Xabi Alonso ya sauya shi a wasan El Clasico da suka doke Barcelona a ranar Lahadi. Rahotanni na cewa Manchester United ta amince da baiwa Napoli daman kammala tattaunawa kan sayen ɗan wasan gaban Denmark Rasmus Højlund mai shekara 22 a watan Janairu. Joe Bellingham ya nuna babu ruwansa da komawa Manchester United duk da cewa kungiyar tana kokarin daukar aron dan wasan tsakiyar Borussia Dortmund dan kasar Ingila mai shekara 20. Barcelona na sahun gaba wajen kokarin daukar dan wasan gaban Marseille Mason Greenwood duk da cewa Tottenham da West Ham su ma na zawarcin dan wasan mai shekara 24 dan asalin Ingila. Ƙarshen takaitattun labarun wasanni kenan daga nan shafin jaridar gaskiya. Sunana Abubakar Buba da na kasance da ku ke muku fatan alkhairi.